Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan jaririn da kuke gani an tsince shi ne a gonan wani manomi, inda manomin ya tafi gona sai ya tarar da wannan jaririn a cikin gonarsa, an binne sa da ransa a cikin rami, inda aka samu wata marar imani, wata mata wadda bata san darajar ɗan adam ba, ta haifi ɗan kuma ta je gonan mutane ta je ta binne wannan yaron a cikin rami. Ka san ikon Allah ba wani abun mamaki ba ne. Wannan yaron kuma an ce kwanan shi 3 yana a cikin rami amma ba tare da ya samu wani matsala ba. Wannan manomi ya zo gonansa kawai sai yake jin kukan jariri, ko da ya bincika kuwa sai ya ga alamun ga inda aka ɗan gina rami, ko da ya ɗan gina kuwa sai ya cimma yaron. Gashi an sa shi cikin zani an dunƙule shi an tura a cikin rami. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan abun ya faru ne a Kamba da ke cikin jihar Kebbi State a Dande Local Government, inda ma'aikata suka shiga bincike domin a gano wadda ta yi wannan aika-aikan. An ɗauki zani an yi amfani da shi wajen bincike kuma an gano ko wacce ce. Yanzu haka yaron an kai shi asibiti domin a dubi lafiyarsa. An gano matar da ta aikata wannan ɓarnan ta hanyar amfani da zanin da aka lulluɓe yaron. Yanzu haka matar ta gudu ba a san inda take ba. 'Yan sanda kuma suna nan suna bincike domin a kama ta a yi mata hukunci daidai da abin da ta aikata. Allah Ubangiji ka kare mu. Bayan an gama bincike lafiyar wannan yaron a asibiti, yanzu haka yaron na nan hannun ma'aikata. Kar ku manta ku danna mana subscribing domin samun wasu labarai ire-iren waƴannan. Sannan kuma idan aka kama wata mata, insha Allahu za mu sanar da ku irin hukuncin da aka yanke mata. Masu sauraro, a ra'ayinku, ina son ku gaya min ra'ayinku. Idan aka kama wannan mata, wane irin hukunci kuka ga ya dace a yi mata? Saboda wannan jaririn dai bai san hawa bai san sauka ba. In ma wani abu ne, ita ce ta ci amanar wannan jaririn, wanda bai kamata a ce ta ci amaninsa haka ba. Domin haka ta yi shi ne domin ta kashe jaririn. Allah kuma ya rayar da shi saboda ba matacce ba ne. Ita kuma uwar wannan yaron, muna roƙon Allah Ubangiji ya tona masa asiri. Allah ya tona masa asiri. Masu yin waƴannan abubuwan don Allah ku daina. Ku daina. Yaron ba su yi muku komai ba. Ku ne kuka ci amanansu. Saboda haka tunda dai kuka aikata abin kunya, to ku bari 'ya'yanku su rayu ba tare da kun yi kisa ba. Saboda kisa abu ne babba, zunubi ne mai tarin yawa. Don Allah a kiyaye jama'a. Kar ku manta ku mana subscribing sannan ku yi sharing ga 'yan uwa. Mun gode.